Assalamu alaikum, sunana Ramatu Garba amma ba ɗan lami ba daga KANNYWOOD Himma TV. Yar uwata na zo mu gyara da kanmu. Na san zaki ce me nake nufi da mu gyara da kanmu. Mu gyara da kanmu yana nufin ki tsaya da kafafunki. Akwai ciwon da ya fi damun 'ya'ya mata a yanzu, ciwon sanyi. Ciwon sanyin nan kala-kala ne. Akwai waɗanda suka fi addaban mata a yanzu da ba su gane me yake kawo su ba. Ga abubuwan da suke kawo su kamar haka: akwai tsarki da sabulu, akwai zama a wuri mai sanyi, akwai shan ruwan sanyi. Yana ba mu matsaloli da dama. Yar uwa na kawo mana kaɗan daga cikin matsalolin da suke damun mata a yanzu. Bari in ɗauko ɗaya daga ciki. Akwai warin gaba da nake faɗa. Me yake kawo warin gaba? Tsarki da sabulu yana kawo warin gaba, yana ɗauke ni'imar 'ya mace,